rabu da ni ta wa alaikum salam. Ya garin ne. Gari alhamdulillah gari kuma amma fa ya dau zafi. Wallahi Allah. Ni wallahi na yawan ma nake ji. Garin fa yayi zafi. Ne mu amma nake ji ba za mu zaga nan ka saya mana gari ba. Ina yanki shawara ma ina ga sana'a mu fara mu koma yi. Wace sana'a kenan? Ni dai bara zan koma ko ko na saka kana fatan waya da. Ina ganin fa hakan za a yi. Allah? Ka san sana aiki. Rage wahala. Haka za a yi. Ni ma abin da na fi karfi a bangaren ki. In dai hakan ne bara in je in sanar ma da yara na kawai. Ba matsala ni ma tana kaina zan je in sanar ma in je kawai mu na dan zazzaga mu dan rage. Ba matsala. It's your boy now, man. He strings on the beat. Garin masoyi baya nisa. Jiyo ki ganni gani a kusa. Akan ki ba. Malam yare, a wata abin da ke hannunka. Alƙur'an ba zai yi. Ba kawo mana. Allah ba zai yi. Kai ba za ka bayar ba kake cewa? Wallahi ba zan bayar ba. Ka gane, rabi da shi dan iskan wata anguwa ne. Oga da ka bari da na yi mai aiki wallahi. Fi sabilillah Allah saka da alkhairi. Fi sabilillah. Fi sabilillah Allah saka da alkhairi. Fi sabilillah Allah saka da alkhairi. Yaro ya zaka aje goma ka dauka 500.